الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن وما سكلموا نامنا جيس وإرن تأدين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا أولنا شرينا منا Gudu Tare Tsira Tare shiri ne da muke tattaunawa akan ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu aikatawa don mu san shi mu kuma guje shi. Yau insha Allahu za mu tattauna ne akan wani babban muhimmin abu wanda yawanci yana fadawa a cikin rayuwarmu, sannan kuma abu ne mai haɗari. Menene wannan abun? Shine cin rashawa. Ma'ana rashawa da cin rashawa da ba da rashawa. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana cewa kar mu yadda ya zanto cewa muna cin dukiya a tsakaninmu ta hanyar ɓatuci. Wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To cin rashawa yana daga cikin hanyoyi da ake cin dukiya ta hanyar ɓatuci, ta hanyar da ba halas ba. Lallai mu sani yana da girman gaske, yana da girman gaske, sannan kuma ya yi yawaita a cikinmu. Idan ka kalli cikin ma'aikatunmu, ka kalli cikin kotukanmu, duka za ka samu ainihin rashawa ta yi yawa. Kai ba ma kotu ba, domin idan aka yi maganar rashawa yawanci hankali yana komawa zuwa ga kan alƙalai ko kuma abin da ya shafi kotu. Rashawa yakan iya zantowa wata kyauta da za a iya maka don ƙila a ofishinka ka tafiyar da wani fayil, don ƙila a makarantarka ka ainihin tafiyar da ko kuma ka sa wani ɗalibi ya samu sakamako mai kyau. Duka wannan rashawa ce. In dai mansib ɗinka shi zai sa a baka wani abu ba don komai ba sai don ka marrara ko kuma ka tafiyar da wani abin da inda ba a baka wannan ɗin ba kila ba za ka iya tafiyar da shi ba, to wannan ya zama to rashawa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hana mu, ya ce mana wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ya hana mu cin dukiyarmu a tsakaninmu da ɓatuci. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da ya shafi rashawa, dangane da abin da ya shafi rashawa yake cewa a ainihin la'anallahu rashi wal murtashi wal ra'ish. A wani hadisin kuma sayyidina Umar Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi yake rawaitowa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin rashawa da wanda yake ba da rashawa. Ma'ana kar ka ɗauka cewa shi mai cin shi kaɗai ne kawai, wanda yake bayarwa ma ya zanto ɗabi'arka shine duk lokacin da ka tashi sai ka ce ai mu akwai hanyoyin da muka sani za mu iya bi. Hanyar ita ce ka ɗauki dukiya ka bayar don a shigar maka ko kuma a wuce maka da wasu abubuwan da inda baka ba da wannan dukiyar ba zai iya yiwuwa ba za ka samu wucewa ba. To ka sani kana ƙarƙashin la'antar Allah subhanahu wa ta'ala, kana ƙarƙashin la'antar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kinan duk lokacin da kasancewa ka yi wani abu mai irin wannan, to ka sani cewa ka faɗa cikin wani babban zunubi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'ana a kai. Ka sani kuwa dama la'ana shine a kori mutum daga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wanda ya zan cewa ya faɗa cikin wannan zunubi, to kamar korarre ne daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, domin ma'anar la'ana kenan. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin shi'umcin irin wannan rashawa shine ya zanto duk wasu abubuwa namu sun tafi ba daidai ba. Domin lokacin da mara gaskiya ya san cewa idan ya zo ya yi hannu ƙasa ya ba da wani abu zai wuce ba tare da an bincike shi ba, to shi kenan fa abubuwa marasa kyau sun yi ta faruwa tsakankaninmu. Idan a gwamnatance ne za ka samu ainihin za a yi ta infaki, za a yi ta ciyar da dukiya akan wasu abubuwa, amma sai ka ga abubuwa sun ƙi ci gaba. Me yasa? Saboda
marasa gaskiyan suna da hanyoyinsu da za su bi su ga cewa wannan rashin gaskiyar da suke yi ya ci gaba. Mecece hanyar da suke bi shine su yi hannu ƙasa su ba da wani abu ba don komai ba sai don a marrara musu ko kuma a shigar musu da wannan. To in ya zanto haka ɗabi'arka take a cikin ofishin da kake, ya zanto haka ɗabi'arka take a tsakankanin mutane da suke ƙarƙashinka, in dai ita ce wannan ɗabi'ar taka, to ka sani kana cikin la'antar Allah subhanahu wa ta'ala, kana cikin la'antar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk abin da ka ci ta hanyar rashawan nan fa, ka sani da ranar gobe kiyama insha Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ka akai, sai ya tambaye ka akan duk waɗannan abubuwa da kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake mu, ya tsarkake ma'aikatunmu, ya tsarkake dukkan wasu ofishoshinmu daga fadawa cikin tarkoncin rashawa wanda shi yake dakushe ainihin al'umma, sannan kuma yana gadar musu da la'anta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan wurin insha Allah, sai kuma ku tare mu a gaba don jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.